Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina muku fata alkhairi. To, IZZAR SO dai yanzu an tura shi kuma nan ya fara rigin insha Allah a Bakori TV. Sannan muna roƙa a yi mana afuwa saboda matsalar tangarɗa ta na'ura da muka samu. A sha kallo lafiya. Muna godiya. Sai an jima. Wani ba zai koka ba, ita IZZAR SO duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba, daɗin so furcin alkai. Likey